Kowa ke da zaɓe mai ma'ana za mu ɗauka, tunda al'umma ma suka shaida kaya aiki. Sabon Hassan Shatima muke sallama. Na bune. Mun ɗauki ɗan ƙwarai mai raba gardama. Na bune. To Ayuba babu kawarwar rigima. Na bune. Mun ɗau na gaske mun kyale kudan zuma. Na bune. Mai mala yobe daga kan kafa an gama. Na bune. Gwamna na bune ya kyauta mu'amala. Na bune. Kuma baka gwamnatin ka a domin dala. Na bune. Suka dangare da sabarsa mu je zuwa. Na bune. Fatin su o'o su sun fiye rigima. Na bune. Kuma babatun maɗi inda akwai zuma. Na bune. Gwamna na bune ni na ga reality. Na bune. Kuma sannu kuke da majority. Na bune. Mu dai muna jira kai kwantuniti. Na bune. Kuma zahiri kana nan da capacity. Na bune. Sanadin ka yau ba mun samu immunity. Na bune. Gaje cike na damar raba gardama. Na bune. Biti na gwamna gyara zama an gama. Na bune. Excellency Idu Barde raba gardama. Na bune. Rami na kura 'ya'yanta suke zuwa. Na bune. Shi dai karo da zaki sai an kula. Na bune. Jama'ar bade suna kai kwantuniti. Na bune. Burisari ma suna kai kwantuniti. Na bune. Har ma da maturu baba suna kira. Na bune. Ba fi ka har banai baba suna kira. Na bune. Daidam suna yabo har ma jinjina. Na bune. Gula na guji ba kai kwantuniti. Na bune. Jakusko sun fada sun gode maka. Na bune. Karasuwa suna kune gwamnati. Na bune. Ka zo kamatina za ka ga nasara. Na bune. Na gera 'yan fataskum sun yunkura. Na bune. A garin guru da tarmowa suna jira. Na bune. Kwantonati Yusuf Fari suna jira. Na bune. Har Yusuf Fari karshen magana. Na bune. Aitin da mai mala komai ya mana. Na bune. Ka ji taimakonsa har mai saran ice. Na bune. To mu je kana nan a saman ruwa. Na bune. Su sun sani ina maganar kainuwa. Na bune. Ka ja mu sannu mu je ganuwa. Na bune. Yan hasada ne ke faruwa. Na bune. Su bakan gizo gwani gun tsotsar ruwa. Na bune. To ka bar su can asiri na to. Na bune. Ba a sani na karfi sai an gwada. Na bune. Aiku da kanku kwace kun haƙura. Na bune. Gwamnan mu mai malashi ya ankara. Na bune. To mu je mu mai gida ba wani takura. Na bune. Rana kawai ta zagaye fa muke jira. Na bune. Ku ji kar ku dama ai dole su daddara. Na bune. Gwamna na bune ne ku kun makara. Na bune. Kwantonati kawai. Na bune. Kwantonati kawai. Gwamna na yau ba kai ne. Talakawa na aredi. Kowa ke da zaɓe mai ma'ana za mu ɗauka, tunda al'umma ma suka shaida kaya aiki. Gwamna na yau ba kai ne. Talakawa na aredi. Ko yau ake da zaɓe mai mala za mu ɗauka. Tunda al'umma masu gashe da kaya aiki. Gwamna na yau ba kai ne. Talakawa na aredi. Kowa ke da zaɓe mai ma'ana za mu ɗauka, tunda al'umma ma suka shaida kaya aiki. Ya almuta Ali Allah mai biyan bukata. Buwayi kalikin sarki masanin halitta. Kai ne ka yau talaka wani kai shi mai wadata. Ka daɗa dubin salati gun shugaban halitta. Mun zo Muhammadu ni na so shi kai da fata. Na sanya alishi ashrafa uba na manta. Rabbi sadani dan yoban Hassan Shatima. Gwamna na yau ba kai ne. Talakawa na aredi. Kowa ke da zaɓe mai ma'ana za mu ɗauka, tunda al'umma ma suka shaida kaya aiki. Jama'a ku tabbata da mutan yau ke bayani akan batun siyasa ta mai malabo na zani. Shi yasa talakawa shi suke yakini. Mai mala na da kishi aikinsa yayi nuni. Dan ba muna shi ya damke gaskiya ne. Za mu so ka ɗora gwamna ka kai mu tsani. Masu hasada ma sun zo suna ladama. Gwamna na yau ba kai ne. Talakawa na aredi. Kowa ke da zaɓe mai ma'ana za mu ɗauka, tunda al'umma ma suka shaida kaya aiki. Duk
mai shiga siyasa to ya nemi dan siyasa, mai malaka bar su kawai za su taka kusa, wanda za ka ja ya rike zan ci kwal ubansa. Na ga ɓangaren can jama'arsa sun guje sa, ko da ki da so kai ne dole malaminsa. Baka hassada kyashi ka ji ɗan siyasa, tun da dai abun haka ne za ka ƙara kima. Gwamna na yau ba kai ne, talakawa na aredi. koyo wake da zaɓe mai ma'ana za mu ɗauka, tunda al'umma ma suka shaida kaya aiki. Tunda al'umma ma suka gane kaya aiki, ko Abuja mu je kai za a ba wa maki. Tunda martaba ta kuɗi sai a kai su banki, dole duk cikar ɗaki dole sai da go. Mai mana a yau ba kwarai gwamna kaya aiki, masu hassada ma na gansu sun yi ɗinki. Hakuri ya ce ai yan yau ba za a sa, Gwamna na yau ba kai ne, talakawa na aredi. koyo wake da zaɓe mai ma'ana za mu ɗauka, tunda al'umma ma suka shaida kaya aiki. Bangare na mata ka san da su a mulki, gashi nan matasa sanadinka na ta aiki. Yau ba na ga dattawa na ta baka maki, ɗan kasuwan mu yau bai sanadinka na ta shauki. Masu ilimi wasu kan ba zama a ɗaki, wani ne ya ce mun gwamnan muna da kirki. Ko me muke bida a gare sa za mu samu, Gwamna na yau ba kai ne, nema ina a redi. koyo wake da zaɓe mai ma'ana za mu ɗauka, tunda al'umma ma suka shaida kaya aiki. Dan mutan Yoba ne na gidan Hassan Shatima, kaga adalin jagora akwai alama, wanda ba su so wasu ma har su zub da kima. Tunda martabar kolo sai da Allah rama, malamin siyasa dan boni mai karama. Ran da za na zo mu haɗe ai akwai dirama, shekara 4 kullum so nake na ganka. Gwamna na yau ba kai ne, Abu mai mala a huta, koyo wake da zaɓe mai ma'ana za mu ɗauka, tunda al'umma ma suka shaida kaya aiki. matsa ka kauce ga madugun siyasa. Mai mala na goni mu yi godiya gare sa, ko shugaban kasa ya ci mu ɗauki ra'ayinsa. Mu je zuwa jakada kuma mai kama da ɗansa, tafiyar kana da ƙarfi ba wanda za ya rusa. Ni dan mutan yau ba wata ran za na zo mu gaisa, baka gudun mutane mai malakwai amana. Gwamna na yau ba kai ne, Talakawa na aredi. koyo wake da zaɓe mai ma'ana za mu ɗauka, tunda al'umma ma suka shaida kaya aiki. A ayyukan da kai bani da lokacin na irga, wane 7,000 duk mai gardama ya irga. Mai malayai ginin makarantu ka zo ka yobe, asibiti mai mala yayo garin mu yobe, har kasuwa na zamani yayo su duk a yobe. Bangaren ilimi kuma ya kula da yobe, a kula da masu jinya sai gwamnatin mu yobe. In ana batu na tsaro sai ka duba yobe, ko ana batun aiki sai ka duba yobe. Gwamnan da ke rabon jari to ka zo ka yobe. A ɓangaren ruwa ba matsala jihar mu yobe, titina haba kai to zagayo ta yobe. Mu je mu mai mala kuma ga madugun siyasa, idan da kai siyasa tabbas tana da riba. Gwamna na yau ba kai ne, Talakawa na aredi. koyo wake da zaɓe mai ma'ana za mu ɗauka, tunda al'umma ma suka shaida kaya aiki. Gwamna na yau ba kai ne, Talakawa na aredi, ko yau ake da zaɓe mai mala za mu ɗauka, tunda al'umma ma suka shaida kaya aiki. gwamna na yau ba kai ne, Talakawa na aredi. koyo wake da zaɓe mai ma'ana za mu ɗauka, tunda al'umma ma suka shaida kaya aiki. Ko yau ake da zaɓe mai mala za mu ɗauka, Koyo wake da zaɓe mai ma'ana za mu ɗauka, tunda al'umma ma suka shaida kaya aiki.